Barka da zuwa channel na Murtaja Lungo. Sabbin zuwa channel din mu su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa dan samun sabbin shirye-shirye da zaran mun daura. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar kashi na 8. Cikin konar zuciya mama ita ma ta ce, kin wulakanta mu, kin tozarta mu, kin ci mana mutunci, kin wofantar da darajar ki da darajar mu Nuda. Imran da kika amincewa kika bashi jikinki akan soyayya, yanzu gashi babu shi a cikin rayuwarki. Me amfanin hakan? Da a ce baki amince masa ba, kin yarda ko rabu tun a lokacin da ya neme ki da albasha, tun a wannan lokacin da yanzu ma kin manta da shi, ko da baki manta ba raɗaɗin kaɗan ne bisa ga yanzu Nuda. 'Yan matan yanzu shikenan kun ɓata kanku, wanda wannan ya isa zama izina da kuma ishara gare ku Fauza da ma sauran ɗiyan duniya. Ku hankalta da cewa komai saurayi zai zo miki da shi akan ganin an saka ranar aure, saura kwana kaza ya rage. Wallahi ko da daren ɗaura auren ne, kada ku yarda ku bashi jikinku, domin hukunci da ikon ubangiji a koda yaushe suna iya sauya komai. Yanzu dai ku duba ku gani, ta yarda ta bashi jikinta, a haka an samu ciki, maimakon ya juya mata baya kamar yadda dubun samari ke yi, sai bai yi hakan ba. Sannan kuma ba mutuwa yayi ba kafin auren, balle a ce kaddara ta sa sun rabu, yayi mata ciki kafin aure ba a sani ba sai daga baya. A wannan wani darasi ne ubangiji ya sake bamu a cikin rayuwar da yaranmu suka tsinci kansu a ciki? Ya san da cikin, a haka ya amince ya yarda shi yayi, a hakan bai juya mata baya ba, zai aure ta, ita ma ta amince. Sun rufe sirrinsu sun binne, amma ina, hakkin ubangiji da kuma hakkin mu iyayensu, Allah ya ce ba su isa su tsallake ba, sai gashi yayi ikon sa akan su. Nudar, a hankali na dago idanuna na kalli baba a karo na biyu, da naji ya kira sunana. Ina so ki tattara ki bar man gidana, bana so ko minti 20 na kwarai ki kare a cikin gidan nan. Idan kuma ba haka ba, ni zan tattara na bar muku gidan, wanda har abada ba za ku sake gani na ba. Wani irin abu ne wanda ban san ko menene ba, naji ya tsargu a cikin zuciyata har zuwa cikin kwakwalwata. Ban san lokacin da na faɗa tare da rike kafarsa cikin wata iriyar magiya ina faɗin, na tuba baba, dan Allah, dan girman Allah, dan darajar al'arshi baba ka yi min rai. Wallahi na bi Allah na bi ka baba. Wallahi tallahi idan baki bar min gidana ba, ni zan tafi na har abad. Mikewa nayi zumbur jin yanda yayi rantsuwa, abin da yake jimawa baka ji shi a bakin baba ba. Zan tafi, kai hakuri, kada ka bar su saboda kuskure na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashin hankalin da familin alkali suka shiga ba ma gaskiya bane a wannan safiyar. Kuka suke wiwiwi, babu mai bawa wani hakuri. So yau wannan wani irin al'amari ne, wannan al'amari da me yayi kama? Ganin ta kama hanya da gaske, yayi sif cikin zafin rai ya daga murya ya ce, haba Alhaji, wannan ba girman ka bane, san ba haka ya kamata a yi ba. Ina Nuda za ta tafi yanzu, dan darajar Allah. Saifuddin, na riga da na gama yanke hukunci, kuma kai baka isa ka canza hakan ba, sai dai idan kai ma zaka bi ta ne ku tafi, to ban hana hakan ba. Haba na rawa Hajiya Ruki ta ce, ya bi ta su je ina? Kai Saifu, kai tsaya yace. Kai tsaye yace, naji, zan bi ta idan har hakan zai saka ka kai farin ciki. Shikenan Alhaji. Gyaɗa kai baba yayi sannan yace, ka tattara duk wani abu da ka san nawa ne, wanda ka same shi ne ta sanadiyata. Tun daga haihuwarka har yanzu, ka tattara komai nawa wanda ka san ka saye shi, ko da na naira 5 ne ta dalilina, ka ajiye min kayana ka tafi. Wayoyinsa ya ajiye kai tsaye akan center table tare da makullan motarsa da ke aljihunsa. Wata iriyar damƙa Hajiya Ruki ta yi wa kwallar rigarsa, cikin tsantsar tashin hankali ta wanke shi da mari, sannan ta sake cakumar kwalarsa tana faɗin, Saifuddin, kana cikin hankalinka kuwa? Cikin wani irin ƙonar zuciya ya kalli mahaifiyar tasa ya ce, Hajiya ya kike so in yi? Ba zai taɓa yiwuwa ba, wai in ga Nudar ta shiga duniya ita kaɗai, alhali bata san ko ina ba. Ya Hadiza ce fa take ɗan tafiye-tafiye da su da sunan rakiya idan za ta wani taron suna na manya ko kuma biki. Bayan haka babu inda ta sani a duniyar nan, ko Saudiya da suka je tare da ke ta tafi, ita da Fauza da kuma Halifa. Kin sani
anan Gusau aka haife ta, anan ta girma, anan ta yi wayo ta yi karatunta. Bayan haka bata san ko ina ba. Idan rai ya ɓace, hankali bai kamata ya gushe ba. Cikin gunjin kuka ta katse shi da faɗin, duk naji Saifuddin, amma dan Allah ka rufa min asiri. Ka kyale yarinyar nan ta yi tafiyarta. Insha Allah za ta dace da hannu na gari. Ga Halifa nan da yake uwa ɗaya uba ɗaya da ita, bai tafi ya bi ta ba. Sai kai Saifuddin, haba Saifuddin. Juyawa yayi kawai ya nufi kofar shi ma. Kallon mama tai cikin zafin zuciya tana faɗin, wai Hajiya Sadiya, ba ki ga abin da ɗana yake shirin aikatawa ba? Ke 'ya'ya biyu kike da maza, ni kuma shi kaɗai ne namiji a gare ni. Dan Allah, dan girman Allah ki min rai, ki faɗa masa dan Allah ya dawo. Ta ƙarashe maganar tana mai harɗe tafukan hannayenta wuri ɗaya, tana haɗe hannuwanta wuri ɗaya, alamar roƙo, tare da rausayar da kanta gefe ɗaya, tana mai ci gaba da kuka. Girgiza kai mama take yi tun ɗazu, tana dirzar kuka tsabar abin da yake ciciyar zuciyarta. Ya fi karfin magana, daga ƙarshe ta buɗe bakinta cikin kuka ta ce, Saifuddin, dan Allah idan har na isa da kai, to ka kyale Nudar ta yi tafiyarta. Duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke yi wa duka. Juyawa ya kalli mama da kyau, sannan ya girgiza kai ya nuna baba da yatsa. Ya ce ku faɗa wa mijinku ya dakatar da Nudar da fita daga cikin gidan nan. Idan ba haka ba, babu abin da zai sa na bar 'yar uwata ta tafi ba tare da ta san ina ta nufa ba. Kowa kallon sa ya mayar gun baba, suna jira su ji kalmar yafiya a gare shi, sai dai ina. Bakin alkalami ya riga da ya bushe, domin baba ko alamar motsa bakinsa bai yi ba, balle har su ji kalmar hakuri daga bakinsa. Daga haka Yasif ya fito cikin tsantsar bakin ciki da takaici, fuskar nan tasa tamkar an yi masa wahayin mutuwa. Ni kaina da na kalli yanayin fuskar sa sai da yasa hantar ciki na kadawa, ganin irin yadda idanuwansa suka kada su karne tamkar jan gauta. Jijiyoyin gaban kansa duk sun harhirdo tsabar tashin hankali. Hannuna ya damka da karfin tsiya, ya soma jana tamkar dabba mai taurin kai da uban gidanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Imran, ka riga da ka hada mu da carbin kwai mai wuyar ja a gare mu. Allah mun tuba, Allah ka dube mu da idan rahama, ka tausaya mana, kai mana mafita ta alkhairi a cikin wannan al'amari ya Allah. Cewar ya Hadiza tana mai zubewa a kasa, raina yi mata wata iriyar tafarfasa da kuna akan wannan al'amari. Ita ma mama Roki faduwa ta yi kasa, ta ci gaba da kuka tamkar ranta zai fita daga ruhin jikinta. Wucewa kawai baba yayi ya shige ɗakin sa, kanin haka yasa kowa ya sulale ya fice. Suna masu alheri da matukar jimami a wannan al'amari. Mama Roki ma bata hakura ba, ganin da gaske Saif din ya tafi bai dawo ba, yasa ta yi waje ko takalmi babu a kafarta. Tana ta dube ko Allah zai sa ta gansa. Mama Roki ma bata hakura ba, ganin da gaske Saif din ya tafi bai dawo ba, yasa ta yi waje ko takalmi babu a kafarta. Tana dube ko Allah zai sa ta gansa. Allah sarki, wannan kenan. A can ko ɗaya bangaren Imran, tunda yayi receiving kiran Nadia, ya ƙara shiga tashin hankali, musamman ma da ta yanke wayar ba tare da ta gama jin zantukansa ba. Ganin yayi ta kiran wayarta bata dauka ba, yasa shi ƙara haukacewa. Yayo waje yana kiran sunan Daddy da Mommy. Daman su ma basu shiga baccin ba, suna nan sun yi cirko suna tattaunawa domin ganin yanda Imran ya bari rikice ba karamin daga musu hankali yayi ba, musamman ma Hajiya Ake. Daddy, mu koma gidan su Nudar, please. Akwai abin da nake so kowa ya sani mai matukar muhimmanci. Kallon agogon wayarsa dadin yayi, yaga karfe 1 na dare. Hakan yasa ya girgiza kai ya ce, Imran, dare yayi, ka bari sai gobe idan Allah ya kai mu muna dare. Hannunsa ya rike cikin nasa yana masa magiya yana faɗin, Abi, dan Allah, is urgent please. Ba zan iya bari gari ya waye ba. Dan Allah ku zo mu tafi. Akwai matsala. Hawaye Hajiya Ake ta share ta ce, haba Imran, kai hakuri mana. Yanzu ina zamu nufa cikin daren nan? Kai hakuri, koma meye shi, ka bar shi sai gobe da safe. Hajiya, za su cutar da Nudar idan ban je ba. Babu abin da zai faru da ita, insha Allah za ta kasance cikin aminci. O ni Jamila, na shiga uku. In dai kwakwalwar yaron nan ba tabuwa ta yi ba. Girgiza kai Dadi yayi cikin alheri yace, insha Allah babu abin da zai same sa. Da an kwana biyu komai zai daidaita da yardar Ubangiji. Da kyar suka samu suka lallaba shi ya bar zancen har gari ya waye. Da safe ma tun da asuba ya so su tafi, Alhaji Mashfik ya ce ya dai bari gari ya ida wayewa tukun. Wuraren karfe 7 Alhaji Mashfik ya kira Baba Usman ya ce masa, Imran
ya ce yana da magana da su don Allah su haɗa a gidan alkali Musayyib zuwa karfe 8. Shi kuma baba Usman jin wannan maganar ya sa shi farin ciki a tunaninsa Imran ya amince ya auri ɗaya daga cikin ƴan uwan Nudar ɗin ne. Shi yasa sai da ya gama shirinsa tsaf na zuwa ɗaurin auren sannan ya fito daga gida ya kira wayar Alhaji Mashfik wuraren 9:30 na safen. Kusan lokaci ɗaya suka isa gidan domin Imran ba karamin uzurawa rayuwarsa yayi ba. Suna shiga suka tarar da baba zaune a falon shi kadai, ya jingina bayansa da jikin kujerar da yake zaune yayin da idanuwansa suke a rufe kamar mai bacci. Alhaji lafiya kuwa? Ko dai ma abin ne har yanzu bai sake ka ba ko? Dole a dau hakuri domin komai na Allah ne. Allah dai ya sa hakan shine mafi alkhairi. A hankali ya bude idansa yana mai kare musu kallo ɗaya bayan ɗaya. Hannu Alhaji Mashfik ya bashi ba musu ya karba suka gaisa. Wallahi Imran ne tun jiya ya birkice mana, wai dole sai mun zo ga baki ɗayan mu. Akwai abin da yake son sanar ma baki ɗaya. In banda ido babu abin da baba yake bin sa da su. Wayar mama baba Usman ya kira. Ganin baba bai da niyyar tashi ko kuma ya dauki wayar da sunan kira, wanda duk yana ganin hakan akan damuwar Nudar ce take bugunsa. Daman babu mai kuzarin barka ta wani abin arziki a wannan lokacin tunda suka bar falon a dazu. Kowa na can ya samu guri ya nutsu yana jimami, shi yasa ko yanzu ba a dauki lokaci ba sai ga su sun bayyana kowa da addu'ar Allah ya sa baba ne ya yafe wa Nudar ta dawo gida. Ganin Imran yasa suka ji wani irin abu a zuciyarsu, tamkar su shake sa ya mutu. Ba ma kamar Halifa da ya Hadiza. Mama a irin kallon da yaga tana yi masa, ya san cewa ba za ta taba yafe masa ba, amma shi duk hakan bai dame sa ba, matukar za su hakura su aura masa masoyiyarsa. A haka sun biya sa. Me ka zo ka faɗa mana Imran? Tambayar da mama ta jefa masa kenan tare da kafe sa da idanuwanta, tana jira ta ji da wace rashin kunyar yazo. Cike da ƙaryewar zuciya yace, cikin da ke jikin Nudar nawa ne mama, cikina ne, na san da shi, kuma duk da hakan ban yi nufin juya mata baya ba. Wallahi ina son ta, ina tsananin ƙaunarta, ita da abin da ke cikinta. Dan Allah ko dan wannan ku tausaya mana, ku bar mu yi aure dan Allah. Alhaji Mashfik, Hajiya Aki da Baba Usman rige-rigen mikewa tsaye suka yi, jin wani zance mai hausa na kwakwalwa da lalata mata saiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imran, kana cikin hankalinka kuwa? Wallahi da gaske nake faɗa muku wannan maganar. Ga kwafi na scanning din da muka yi nan, ku duba ku gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Imran, yanzu sakayyar da zaka yi mana kenan? Me ribar ka? Cutar da kai wa 'yar mutane kenan? Haba, Ubangiji mai rahama cikin hikimarsa ya turo wannan matar saboda kawai ya bayyana mana cutar da kai wa 'yar mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi Allah ya isa. Allah ya isa Imran. Kirkiza kai mama ta yi hawaye na bin fuskar ta tace, Hajiya Aki, ba sai kin yi duk wannan ba. Kada ki yi masa baki. Wallahi hakkin Nudar kadai da ya dauka ya ishe sa kaya. Wani irin kuka Hajiya Aki ta fasa, mai ciwo tana girgiza kai tace, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imran, yanda kai mana, Allah ya saka mana. Daman abin da ka aikata wa 'yar mutane kenan. Hannu baba ya daga mata yace, ki gyara maganar ki Hajiya Aki. Ai ba a shege daya sai dai biyu, da wanda aka gayyata bai zo ba da kuma wanda ba a gayyata ba ya zo. Saboda haka ba shi kadai bane mai laifi. Su biyu suka hada kai suka cuce mu, domin da ɗaya daga cikin su bai amince ba, da yanzu haka bata faru ba. Dukkanin su da san su da amincewar su hakan ta faru. Alhaji Mashfik cikin tashin hankali da bakin ciki yace, amma dai koma me shine babba mai laifi. Wallahi tallahi ko Qur'ani aka bani zan rantse, Nudar ba za ta taba neman Imran da badala ba, sai dai shi ya neme ta. Yanzu ka san abin kunyar da ka aikata kenan, har kake da ƙwarin gwiwar sanyo mu gaba ka zo da mu, tsabar ka kwashe kayanka gaban ma'aiki. Kunya ta yi hannun riga da kai ko? Dadi kaddara ce wallahi. Hannu ya ɗaga ya watsa mishi mari, wanda shine karo na farko a rayuwarsa. Kafin ka ce me ya sake dunkula hannu, ya shiga naushinsa duk inda ya samu. Ganin haka Nuruddin bai tsaya wani tunani ba, kawai ya afka suka ci gaba da dukansu kamar ana filin dambe. Sai da Baba Usman yayi da gasken gaske sannan ya samu ya shiga tsakaninsu. Duk wanda yake ɗakin babu ko mutum ɗaya
da ya yunkurin agaza masa, musamman ma Halifa da yake jin ransa. Nuruddin yayi abin da ya dace. Cikin zafin rai Nuruddin na sauke numfashin gajiya ya kalli Imran yana faɗin, dan shegiya kawai macucin banza, wallahi tallahi yanda ka saka yar uwata bakin ciki, ka sa ta sanadiyar zaluntarta da kai, ka sa baba ya kore ta, kai ma ka fara kuka kenan daga yanzu har juma'ar da bata da asabar, sai ka yi kuka, sai ka shiga uku, sai duniyar nan ta yi maka wuyar zama. Wata uwar tsawa baba Usman ya daka wa Nuruddin ya ce, kai Nuruddin, ahir ɗanka, na gaya maka ka fitar da baki a wannan maganar. Girgiza kai kawai Nuruddin yayi tare da sauke wasu irin zazzafan hawaye. Kawai ya banke kofar falon yayi tafiyarsa, dan bai ga abin da zai tsayawa ya dauka ba, domin duk yadda za a yi a gama dai cewa za a yi hakuri kaddara ce. Amma wallahi tallahi yayi alkawari sai ya daukar wa yar uwarsa fansa akan Imran. Kallansa baba Usman ya mayar gun baba mai cike da alamar tambaya, yace kora, wa aka kora din? Cikin fashewa da kuka Nadiya ta ce, baba Usman, baba cewa yayi ya kore ta, ta bar masa gidansa, ta je duk inda zata, idan kuma ba za ta tafi ba shi zai tattara ya bar mu, ba za mu sake ganin sa ba har abada. Shine Yasef ya bita suka tafi tare, kuma ya ce sai Yasef ya ajiye masa komai nasa da ya mallaka da sunansa. Cikin tashin hankali ya shiga faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nadiya, ina kika san sun nufa, dan girman Allah? Halifa, wallahi baba bamu sani ba, sun fita tun da sauran duhun gari bai gama haske ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba alkali, dan girman Allah me haka da ka aikata? Cewar Alhaji Mashfik yana mai cire hular kansa, duk ya biya gigice. Kuka Imran ya sake rushewa da shi yana faɗin, tun jiya da kun ji magana ta da yanzu bai isa ya kore ta ba. Karfar min baki ko sai na shake ka mutu kowa ya huta. Imran, me ranar haihuwarka? Ka ci amana ta, ka cuce ni, duk irin soyayyar da na nuna maka a matsayinka na ɗana na farko, kuma kai kaɗai ne namiji, da abin da zaka saka min kenan. Wallahi tallahi dadi, sharrin shedan ne, duk ba mu zaci hakan za ta kasance ba. Katse shi Hadiza ta yi da faɗin, Alhaji Mashfik, mai aukuwa dai ta riga da ta auku. Ƙara maimaita magana babu abin da yake kawowa sai tsananta abubuwa da ɓacin rai. Saboda haka abin da ni nake so da kai shine ka ɗauki ɗanka ka tafi da shi. Cuta ce, ya riga da ya cuce mu. Aniyo cewa da Imran tana mai nuna shi da yatsarta, ta ce, I have ever power and right da zan gurfanar da kai a kotu, kuma in yi shari'a da kai, in kuma yi nasara a kanka a matsayina na lauya, a matsayina ta lauyar gwamnati, but ba zan yi hakan ba. Hakkin Nudar kadai da iyayenta da naka iyayen, idan na barka da shi ya ishe ka dadin abin. Kana da kanne mata, idan ma baka da su kana da na dangi, idan ma baka da su watan wata rana zaka haifa, idan ma ba zaka haifa ba alkawarin Allah ne, ko da ginin gidanka sai an rama, domin zina bashi ce, dole sai ka biya, umma a duniya ko kuma a lahira. Kai Imran, wayyo ni Jamila, ka bata mana zumunci na tsawon shekaru masu yawa, ka tarwatsa musu gidansu mai zaman lafiya, ka sanya musu rayuwar yarinya a hadari. Waje kawai Alhaji Mashfik ya nufa, ganin haka yasa Hajiya Aki ita ma ta miƙe, jiki a sanye ta bi bayansa, zuciyarta kamar za ta fashe tsabar bakin ciki. Shi ma dai Imran ganin sun fice yasa ya miƙe ya bata fuskarsa duk ta yi haushi tsabar dukan da ya sha. Ko da ya je har sun shiga motar sun wuce, hakan yasa ya kama hanya da kafa, wanda ko arzikin takalmi bata samu ba. Zubewa baba Usman ya kare yana mai sake kallon baba ya ce, alkali, yanzu kana ganin hakan da kai abin ya dace? Ni ina matsayin kaninka, mun saba yin shawara da juna, amma sai baka nemi shawara ta ba, ka je kai gaban kanka. Wace iriyar zuciya ake kirjinka haka? Me yake waye ya sake barin falon ya shige bedroom ɗinsa tare da tura kofar. Allah sarki, wannan kenan. A can ko ɗaya bangaren safe, muna fita ni dai ko takalmi babu a kafata, duk inda yayi ina biye da shi, hannuna sarkafe cikin nasa kamar rakumi da akala. Kallonsa nake ina kara ninka tunanina a kansa. Yasef ne aka kore ni ya yarda ya bar komai nasa ya taho tare da ni. Allahu akbar. Wai Bahaushe ya ce gwada mutuwa kaga mai sanka.
Tun daga unguwar Yarima muka yanki hanya, bai tsaya da ni a ko ina ba, sai GRA. Bakin wani katafaren gida na ga ya tsaya tare da yiwa wanda muka gani magana da alama mai gadi ne. Dan Allah ko Zayyad yana ciki? Girman din ganin Yasif ya sa shi sakin murmushi, domin ya san shi farin sani, abokin Zayyad ne. Yana ciki kuwa. Ka kira sa ka ji mana. Wayar ta wace ba caji. Dan Allah ko zaka min sallama da shi? To babu damuwa insha Allah. Har ya juya sai kuma ya dawo da baya ya kalle ni daga sama har ƙasa, sannan ya ce amma mai gida lafiya dai? Wannan fa naga ko takalmi babu a kafarta. Ko dai mahaukaciya ce? Allah sarki, wannan kenan. Duka anan zan dakata, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda ci gaban za ta kasance. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar kashi na 8. Cikin ƙonar zuciya mama ita ma ta ce, kin wulakanta mu, kin tozarta mu, kin ci mana mutunci, kin wofantar da darajar ki da darajar mu Nuda.